ta, yau kun ɓarota, lalle kun ɓarota. Me za ku kai mun aski kai? Abun mamaki, sojoji ba su mun ba, 'yan sanda ba su mun ba. Wai dan karota, wai ni zai yi wa aski kai ko barota. Magana nake maka barota, kai nai muku ne kuka wan aski ma wai suna dan karota, yau kun barota, lalle kun barota. Me za ku kai mun aski kai? Wani ne me? Marina ya yi. Ya Allah mun shekarota, kai raga yan karota. Mu je mu ga waye. Ya samu. Mu je. Saki kama mana. Yan karota, kai Dama yau ba aiki. Mu je mana. Saki kama mana. Kawai shi ke so kana ganin mace ce kawai ya kamare ta wani ya kwashe mata waya. Ina gani suna yi. Ba dole yau ita hau. Mu je. Abun mamaki, sojoji ba su tewa, 'yan sanda ba su tewa, 'yan hizba ma ba su tewa. Ka san wannan? Abun mamaki, kai Ke kika ce ya san ki. Ya aka ce mana bai san ki ba. Ya sani shi ya mare ni yanzu. Mari yarinya ka ce baka san ta ba. Don da a rana sau uku nake mari. Kai amun sama da shi. Sama da shi. Kan narfa ido. Buga shi maza kan buga ma. Me yake faruwa? Shi slow kasa da shi slow. kai dan karota, ka sani mu ne gatan ku, ba don mu ba kwaran kwata ma ku kai. Duka! Ana soja za ku daka? Amina za ku daka? Wannan Ina so da kuka sani za ku daka. shine ogas. Yana shiru. Wallahi surun ta sai. Ba za ku yi mana shiru ba. Iskancin daman ya kai har da ƙanina. Wannan yankin damu. Kai! Kwanta a nan. Kuskure. Ya kai iskancin damu. Wallahi kuskure. Oya kwanta a nan. Kwanta a nan. Au ba za ku kwanta ba. Kwanta. Kwanta ba. Karban nan ki gyara. Kwanta ba. Kwanta. Wallahi ne da. Ko kwanan bare. Ke ne na gode. Wallahi na gode. Tora kai. Ni ba Tora ku kwanta da kai maka. Kwanta a nan gurin kwanta. Kai ne dan iska. Kai ne dan iska. Kai ne dan iska. Ni yaran su wallahi. Ni ne Kai ne dan iska. Ai karami dan iska kenan. Kwanta a nan. Akwai bakarewa kake. Au, au, au. Ashe iskancin naku na ƙarya ne. Shake, da nan, kwanta a nan gurin. Ai ina ganin ka na ga kai. wallahi daga shi ne bai kai shi wallahi gida mun kai shi wallahi. To yau ka haɗu da soja mata. Ka tashi. Mace soja ka haɗu da ita. Soja ba? Me? To ka gudu. Ka gudu. Ka gudu na ce ma. Wannan zai share. Ka gudu. Wallahi wannan zai share. Ɗan iska. Ɗan iska ke. Ɗan iska kenan. Ɗan iska. Da ta kafa nan. Ɗan ba za ka. Ɗan iska. Mun gode. Mun gode. Mun gode. Iskanci da suke kenan a garin kenan. Autan bana ne iskanci da suke kenan. Ka bani. Waje gida ka bani. In an zuba zan Yau kun ɓarota, lalle kun ɓarota. Me za ku kai mun aski kai? Abun mamaki.